su maza musamman samari kaga istimna'i shine wasa da al'aura to tana iya kashe al'amarin zamantakewar auren saurayi idan yayi bayan wancan abu gashi shi laifi ne sannan kuma ya taba masa ainihin wato ingancin lafiyarsa. Ok, zai ba raunin sha'awa bace amma ba zai iya gamsarwa ba. Sannan abu na biyu idan ka ɗauki 'ya'ya maza a lokacin da suke kan wani abu na aiki ne ko kallo ne ko wata hira ce ko wani wasa ne za ka ga suna jin fitsari amma sai su ki tsayawa su je su yi wannan fitsarin. To da fitsarin nan zai samu minti 40 zuwa awa daya ka je ka yi wannan fitsarin to sai ya kyankyasan maka da kwayoyin cututtukan da za su iya baka matsaloli idan ka samu wato shekaru kama a ce ka kai shekara 45 sai ka ji ana cewa ciwon mara ko ka ji ana cewa kankancewar al'aura ko ka ji ana cewa a'a wato fitsarin jini ko ka ji ana cewa wato infection wato kuraje ko ka ji ana cewa wato ciwon kasan mafitsara da ake kira kuma duk suna da shine prostate ai rike wannan fitsarin ba karamar illa to dakta bari mu sake amsa waya shi din ma fitsarin yana iya komawa cikin koda ya haifar da kidney stones subhanallah wato matsalar wato taruwar tsakuwar cikin koda a sanadin rike fitsari na'am